tausayina, kiji tausayina, la la la. Tunaci, shi yasa ake so duk abin da za ka yi ka fara yin tunani kafin ka aikata. Yanzu ga shi kin dawo kina da dama. Wannan da ya riga ya wuce. Amma abin da nake so da ki, wannan umarni nake baki, ba wai shawara ba. Duk inda za ta ga kamis, ki sanar za ta ga shi. Saboda haka je ki neme shi, ki ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ni kin ga tafiya ta. Na san na aikata babban laifi, amma Ahmad ya bin mamaki da irin wannan abin da ya kai a ranka ka san idan ba kai ba mai yin abin da yake so a cikin tsogon nan ka rika ɗaukar sigari kana sha a cikin tsogon nan kuma ka san doka ne gama ka zama ɗan sa ido in ba sa ido ba ne sigari don nata da sigari a cikin makaranta na ga wani abu da ya bani mamaki a cikin tsogon ina ba kwan gayan nan wallahi shi ne kawai ka samu ka kashe shi da mari yaushe ɗazu kai wa faɗi ma ba muna tare wallahi ga na ɗan farin gayan nan da kwana ɗakin mu wanda yake hostel ɗin ku za ka ce aha shi kenan wallahi shi ke gaya zan faɗa maka wani abu na rintse maka da wanda ya busa min numfashi sai na ɗauki mataki akan wannan abu ba ka taɓa ɗaya namiji wallahi ban ɗauka mashi kansa ba me ya shafe ka a ciki ina aka kasa da kai balantana ka ɗauka da kai ake yi ka san me ya mata sai in sa ido a cikin mutuncin ƙara mutu daga tabos ka san wannan babban problem ne a makarantar nan kuwa ai boss bai kamata a ce kaman ka ba mace wai a ce ka tsaya kana abin da yake cikin makarantar nan ka san dokar makarantar nan fa bai kamata ma a ce wai saboda mace ba a ce wai gashi wai kuna wani case da wata mace a cikin makarantar nan gaskiya wannan bai kamata ba boss za ka dau mataki ne akan ta ita kanta wallahi ta mamaki haka kuma sai ta zo ta bada ƙuri akan abin da ke faruwa ha ba wace ce ita boss bai san waye kai ba a makarantar nan wallahi zan faɗa maka wata magana na rantse maka da wanda ya busa mun numfashi Allah a tafin hannuna take ni na sani boss wannan sai na juya ta kamar yadda ake juya waina a tanda gaskiya ne wannan boss ai wace ce ma ita ka gaskiya abu bai dadi ba fa amma zan so a ci gaskiya maima da wannan zaman banzan da muke ya kamata ma mu tashi mu tafi ko hon ne mazan na kai mu je mu karatu ko da mun tafi wani yanzu ba abin da ake yanzu a wadin banda wasannin banzan da ake yi. Ok, tunanin ki gara mu zanna nan mai fira? Wanda kai mu zauna mai fira a nan. To gaskiyan magana ni ba zan magana rana na ta duka zan iya tashi ko in tafiya. Kai dai kawai ka zauna ne mai fira a nan. Ya dai kuma na alheri kawai. No, gaskiya ba zan tashi ko in tafiya. Shi kiran ta zai tafiya za ta da alaina a nan wajen. Na ce miki tashi mu tafi. Ko da mun je yanzu dai wasannin banza ake ta ya za mu je gobe. Kada ki damu ki tashi mu tafi kawai in zaki. Ni dai kin ga tafiya ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya kake? Lafiya lau. Allah dan daga da Allah. Ko ma ki ƙara biyo ne cikin inda nake karatu da kike ƙara dagura wanda zai ƙara mari na a cikin mutane. Ko ka zai ƙara cewa mutuncin da ranar kika saba ne a kowane lokaci. No, ba haka bane. To shin me yake tafe da ke a yanzu? Kaga, just cool down. Ni ba wai na zo nan bane don in yi rigima da kai ba. Daman gifts na kawo maka. Gift kuma? Eh, gashi buɗe ka gani. Wannan me kenan? Menene wannan? Wannan menene? Hash ne. Na san kana da buƙatar sa. Damin na san kai ma abocin shan sigari ne. Duk sanda ka sha sigari, ka zuba tokan a ciki, zaka na tunani. Zaka tuna wacce ta maka wannan kyauta. Kai in tana da ke? Hash ni dan shashaye ne ni? Ko kuma da wata kan dan shashaye kenan dan daba a cikin makata ko da lokaci kenan. Banda na aiki sai shashaye. Wanda ka so ke duka kin nake in kurba a cikin baki dan kuma ban san komai kenan. To baki isa ba. Baki isa ba. Kaga malin da Allah dakata. Dan na zo ina maka abin arziki ba ka kai ba ka shan sigarin ne ba na son rainin hankali. Ke ki ba gurin nan nace miki. Ba zan bari ba. Ki ba gurin nan nace miki. Ba zan bari ba. Ki ba gurin nan. Zan fita kake a gurin nan wallahi zan fita kake a gurin nan. Ba zan fita ba dan na maka abin arziki wulakantacce irin ka me zan yi da kai? Sakarai kawai. Sakarai? An ce kai abin da za ka yi. Ni ne sakarai? Ka yi abin da za ka yi don na taimaka maka na zo na baka abin da kake yi kenan. Kutumar uba. Sakariya. Na faɗa kuma ki ba gurin faɗa miki. Ki bace min kwanci daga ran gurin in ba ka zan miki abin da yafi wannan. Kutumar uba ni ka watsa Na watsa miki ruwa. Banza kawai dan matsiyata. Daga yau ni ma na daina zuwa gurin ka. Ka saki zo. Banza kawai. Me dole ne ba ko da ki dai. Me zan yi da kai? Na abin da ka kaddara kawai. Me zan yi da kai? Wulakantacciya ga abinki. Dubi yanayi na komai ya canza. Karat lafiya me yake faruwa ne? Kamar ni Hamis zai ciwo mutunci, kamar ni baka ga irin wulakancin da ya min ba. Ni zai wulakanta. Ni kaga ka bani hanya. Zai mana Karat. Ka matsa min. Karat. Kiji tausayina, kiji tausayina. La la la. Me yake faruwa ne Kamisu? Lafiya? Ban gane lafiya me yake faruwa. Na ga wannan yarinya a kikice har an kai ne maka fitar da abin da take shi. Wai kamar wannan yarinya kamar wannan yarinya ta ce wai ta kama wai ashi wai ce shan sigari. Oke bata mai da ni kenan. Oke ka tuna Allah sai ka baki dai kenan. Mami, Kairat? Ita Kairat din mana. To ai ni na turo ta zo ta baka hakuri. Duk abin da yake faruwa na sani. Ban gane kai ka ce zo kuma ta bani hakuri ba. Hakuri ne me kenan? Ta zo yarinyar nan ta yi min bayani cikin hankali na ladama akan abin da ta maka. Shi yasa na tafi same ka da baka hakuri akan abin da ya faru ba. Amma gashi kan ka jefe ta, ka kashe maka ka kashe maka. Me haka me ke damun ka? Ai Ahmad to inda ku haka ne ba su sosai. Saboda ba mawacin mutum ce ba har ruwa sai da watsa mata. Ka watsa mata ruwa. To zuwan da ta yi ta zo ta baka hakuri. Wallahi ni ba sani. Da kuma shawo kan yarinyar nan gaskiya na kashe gurin Ahmad. Yanzu me abin yi? Bai abin yi kawai ne ba sai da yin shawo gaskiya. Ina tunanin kamar wannan dama ce ka samu ta kashe kuma kai wasa da ita. Ahmad, kuma zan yi maka. Dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ci kullum ina ta kai ka. Lafiya? Lafiya na ga kina kuka? Mama wallahi kaina ne ke min ciwo. To ai ba zai yi ba. Tashi maza mu je ki ga likita.
ya miki general check-up. Mama ki bari tukuna, yanzu na ina tashi zan iya zubewa jiri nake gani. Wai gashi kina jin jiri kuma kina kiran a bari sai an jima? Ni ba zan yarda da wannan ba, kai da kin san ba ni da wani ɗa, ban da wata ɗiya in ba ke ba. Ke kaɗai Allah ya bani, ke kaɗai zan kalla in ji zuciyata ta yi man sanyi. Haka ba zan yarda in tamfarin da rayuwarki ba. Tashi mu je. Mama na sani amma ki bari tunda na ce miki za mu je ki bari na ɗan samu sauƙi. In na ɗan ji dama sai mu je magana. Jiri ba kika ce kina ji. Kin san abin da zai faru in na barki? Tashi mu je. Oh mama dan Allah ki bari na ɗan samu hutun ko rabin awa ne. To shikenan tunda kin nace. Za ki hutun awa ɗaya. Zan shiga ɗaki in ɗan yi wasu aikace-aikace. Idan na fito bayan awa ɗaya za mu tafi. Wai me kake karantawa ne? Ka gani ina karatu amma wallahi ba ma na gane komai. To ai ka ji matsalanka. Wannan shaye-shayen da kake shine babban matsalanka saboda wannan hayakin ba zai taɓa barin ka kai karatu ba. Ka gano wani abu. Ba haka bane, ba shaye-shaye bane. Ni na san me yake damu. Da na bude sai na ganin hotonta. Wace ce? Kairat mana. Kairat kuma. Kairat ba ka ce? To kai baka da zuciya ne kai? Baka ji ne nake ji? Wallahi ka ji matsalan. Okay, tafiya za ka yi? Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci amana ba. Gina. A'a sannan ka. Mu gaisa mana. Ko me ke karanta wani haka? Ka gani wallahi ban gane komai kuma ita nake ta gani tun ɗazun. Ita wace ce? Kairat mana. Wani rubutu nake gani? Wannan ba rubutu bane, duk hoton ta ne gaba ki a cikin wannan littafin. Kamis. Na san matsalarka. Matsalarka ba ta wuce soyayya. Kowane student yana karatun exam amma kana nan kana ta shirme. Na iya bakin ƙwari amma na kasa yi, ita kawai ke ta kallo a ciki. Rufiya gani, rufiya gani. Abin da ya fi dacewa da kai. Wannan yarinyar Kairat, ka je gidansa ka same ta, ku yi magana da ita. Ko shi fi dacewa da kai. Na gode abokina. A'a da kani. Kamis kada ka je. Domin idan ka je zaka iya samun matsala, ita ma kuma zaka samu mata matsala saboda haka kada ka je akwai matsala. Fatima, ba ki taɓa fahimta ta baka baki ɗaya. Ina baka shawara kada ka je. Ba wannan lokacin na haƙuri wannan lokacin. Kamis! Kamis! Ni abin ya fi ƙarfi na bai san me ke damun shi ba. Yarinyar nan kamar ta mai magani. Ga ya exam zamu yi yanzu, hankalin shi ya ki tsaya a guri. Wato Fatima, na sa abin da ke damun Kamis. Wata irin soyayya ce take damun shi. Amma na ce mu je sami yarinya, ina ci wannan ce kawai shawara ta. A'a kada ya je, in ya je zai samu matsala, na ba shi shawara amma bai ji ba, kaga ya tafi kamar wanda ya tafi. Kowane student yana karatu. Exam Abin da na gani ga exam. Maka history me kaje kana wata soyayya? Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci amana ba. Dubi yanayi na, komai ya canza min, har can cikin rai ne, yaya zan yi ne? Soyayya ce take ya ga zuciya tana ci, kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne. Lafiya uban wa yake daga ina? Na ce wa yake daga ina, me kawo ka nan gidan, baka gani nan gidan matan aure ne? Ka haƙuri dan Allah, ina uzuri.
kamar in yi haƙuri. Da farko dai na zo neman kairat ne, sannan kuma ni abokin makarantar ta ne, na zo in bata kogila za mu fara exam, na so in bata abin da za mu fara karatu. Sai aka ce maka nan gidan da kairat waye ya maka kwatance? Matambayi baya bata, shi sana tambaya aka ce mini kuma ne gidansu. To wannan bakin da ya gaya maka ya faɗa maka ƙarya, nan gidan ba kairat, da haka ka wuce ka tafi inda za ka je. Kada ka yi min haka, ka fahimce ni, ko me yake bukata kuma akan kuma me zan iya akan haka din, amma yadda ake so in yi, ina so in ga kairat a wannan lokacin. To na ce ba za ka samu ganin ta ba, ko dole ne sai ka ganta? Sani malam babu inda ta ba sai na ganta. Nan gidan ubanka ne, da haka ka wuce ka tafi. Me kuma na zagi kuma? Na ce ne ka wuce ka tafi. Kamar ƙara kake ji. Wallahi ba za ka ganta ba. Okay, to ba za ka ganta ba. Ba zai yi. Na ce ba. Me gadin dan Allah ya shirye shi. Shi kullum sai an ta hayaniyarsa da mutane? Malam, ce da Allah ka fita mana, ah? Har ma mutum da na ci gidan ubanka ne? Wuce ka tafi. Na ce ka wuce ka fita mana. Banza sakare katan zan yi a cikin. Okay, na ce ka wuce ka tafi. Kamar Maryam Hamis nake ji. Sakaran banza sakaran wahi dan iska. Wallahi fa. Lafiya lau nake ji kana ta hayaniya haka? Lafiya lau wallahi, yara ne suke ta hayaniya waje wallahi yanzu na je. Dalla dakata min. Dakata min. Baka da aiki kullun daga tsimma daga nan. To yau ina fitila? Fitila na yana cikin daki. Yauwa, kana ji? Nace kamar Maryam Hamis na ji ko? Wai kuma ka musu. Ka san shi ba ko yara ne kawai suke fadace su yanzu na sasanta su na kore su wallahi. Dan Allah idan ya zo na gaya maka duk wanda ya zo ne mana ina ciki kaji. To shikenan ba matsala. Insha Allah. Ba matsala. Dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne. Abun lafiya? Ya kwana biyu? Wallahi lafiya lau. Yar gajere mai lukudan kai. Ga kyau ga ado ga siga. Kai. Ubangiji Allah ya raki mu sha biki yarinya. Amin ya roki. To amma kwana biyu na gaba ki zuwa muna dan gaisawa. Wallahi ayyuka ne suka yi yawa, lecture yayi yawa ba lokaci shi yasa ban zo ba. Haka abin yake amma in kin so ki dan saci hanya ki wuf ki zo mu dan gaisa ki koma ai ba wani abu bane ba ko. Haka ne to yanzu dai zan ringa zuwa in na samu time in zo. Ka san abin da ke tafe da ni? A'a. Cikin makarantar nan da idanuwa na naga ana ta shaye-shaye. Shaye-shaye? Shaye-shaye. Tabar wiwi. Tabar wiwi. In takaice maka zance har cikin hostel suka shigo suna hura mana hayaki cikin makaranta. Cikin hostel. Kin san ko suwaye? Na san su na gan su. Ba ni suna. Za ki iya gane inda suke? Zan iya gane inda suke, ni zan kai ka. Baje. Baba dan ba da dai ta nan mana. Kai baba letan ma da zaka ba mu na ga aka yi ya san wannan kusan da ka bayar. Amma ba ran ba wala kai ne kake ba mu. Ya aka ne ya ne me nake ji nan wajen. Wai uga ya ce wannan ya kuma ya ce wai in ba shi ne ta. Baba na ce dan ban leta ne zai ce mun wai da ne. Mutane fari ne wallahi. Kai leta ba ka iya tsaye. Baba ai ka san school da komai ya kone ko ba haka ba. Sai a siya ba ta da. Baba dan ba ni bitocin ba. Ni za ka ce ma ba ka yi su. Letan ma ba ka iya rikewa. Sai in na fito za ka ce za ka yi tocin da gari. Ya ai kai ko gane kai. Kai kuma tun da ba ka yi sai da farin mara. Ran ɗan tiga ma guda biyu ko kuwa za ka ina ne guda guda. Ya mun da san rayuwar ba ta yi.
suna nan wuraren. Suna nan wuraren. Nan wuraren suna nan. Wuce haka mai gida, wuce haka, wuce haka. Ya aka yi ne kai wani zane dan leda ne kai ku ba ruwanmu da leda wani ba sata ne ke ba wani wanka da barawa haka dan ne wanka da barawa haka dan ne yawa kai aka yi kai ku ne kuke mana yan buke-buke wajen nan ko? ba dole sai ana ragewa ma makaranta ce fa ya aka yi wani ga wai muna caji kawai ya zo ya rage mu ne wato kuke wajen wiwi ko? ba su ke yi ba da aka ji mana ana wani makwalle ba su ke yi ya ne kayan shaye-shaye da ka gani ni ke yi masu oda kuma ni ke ba ya mai ne mai ya mai ne wala ya ga giwa kai ba baran ne sai ba gagara kai aka yi ga ka wannan kamar ga mai ce ba ta rike ba ne ka bace ba ya wani mai gida ba kiji tausayina la